Kai waye gaya muku a American lifestyle ana ƙarya a irin wannan rayuwar ne. As in personal, if the duk wanda ya sanni, bari ma dan takaitaccen tarihin rayuwata. Duk wanda ya sanni gfresh main Kano state material me faru. Kowa ya san kashi 85 cikin 100 lifestyle dina da nake a Kano, it is an American lifestyle. The American lifestyle kuma is so pure and real and hustle and hip hop, So that's all about it. So there's no way wani ko wani wancan mutumin wannan dan daudin wannan bakin katan dan daudin nan Mr. Dan daudin nan ya je yana cewa wai naga wasu suna damuwa da abin ne. Ha ko kuna ta magana me faru? Ni ba na gane irin waɗannan abubuwan na gaya muku. Ni dai abin da na sani na san duk wani wanda ya zo ya wani mutum sharri ya faɗi wani abu da wani bai taɓa yi ba. Kwanan nan za a je wajen Allah yi. Ai ba daɗewa yi. Ba daɗewa za a je wajen Allah. In aka je wajen Allah abin da ya za a duniya bayan shekara 100. Wallahi ba shekara 100 yanzu a duniya. So in an je wajen Allah sai shi Mr. Dan Daudin ya fito ya ce shi ya taɓa gani wai ana is something that you can related to homosexual. Homosexual, I've never seen it face to face ever in my life. I've never seen somebody even discuss or having a good conversation about homosexual before. I told you this. Ni ina da zafi. So su kuma yan homo kaman ko ba sa son mutum mai zafi ne. Amma ni ina gaya maka wannan magana in na taba ganin an yi homo zan gaya maka. As an African American, zan gaya maka in ce ko na taba yi so kaza. Amma an ka ji na ce maka a matsayina na African American, na ce maka no, ban taba gani ba, ban taba yi ba. So dole ka yadda. In ko baka yadda ba, kai ne tababban. So da mu tsarin Amerikawa ba haka yake ba. Duk abin da nake to my personal life, I'm going to set it out that I'm doing it. What you going to do? There's nothing, man. So wasu mutane ma ba ma wai ni ba. Akwai mutanen da suke kamanta da wani abu na wata magana su ce kai ƙarya kake. Na rantse da Allah in na maka ƙarya Allah ya tsine mini albarka. Ina maganganu na in na taɓa shirya wata ƙarya in gaya wani wai a matsayina na African American an gaya muku America ba a ƙarya irin wannan. Ba a ƙarya irin wannan. Ni ina taɓa yin homo zan fito in ce maka na taɓa yin homo. Me zaka mun? Wallahi tun da nake ban taɓa ganin an yi plan ɗin za a yi homo a kusa da ni ba. Ko a zamana ni tun da na taso basketball, hip hop, rap music, like barbershop, aski, na iya waka, ina rap dina, na iya gayuna, ka gane that's my lifestyle. Amma